Mahamudu shakar barbaki gaba gwanka nan fadar bege Mahamudu shakar barbaki gaba gwanka nan fadar bege Allahu kai kai yo mutuwa sannan kuma kai kai rayuwa Mutuwa ta zamo mai daukewa yau ta dauke fadar bege Mahamudu shakar barbaki gaba gwanka nan fadar bege Allah salati haqqa kazlihi kawa manzo da ashabihi kasa sharifai sune ahalihi gafar tsau fadar bege Sadati chani shaykhina Dabarhama gawsu adin suna Al-kusawi shaykhu bana Ikina intamabiye Mahamud shakar barbaki Gawa gwanka nan fadar bege Misbahu na dauko biro Taziya cheni zan kirkiro hawaye kuma duk ya tararu ya zuka fifa har tsayaye Mahamudu shakar barbaki gaba gwanka nan fadar bege sannan na dau hansar tita nake rubutun kasidata taziya nake gun jama'ata masoya a gun fadar bege Mahamudu shakar barbaki gaba gwanka nan fadar bege na tashi a bacci fadarana sai na ga message na ce daga ina ashawwalu ne kace babana ya rasiya ta ku fadar bege Mahamudu shakar barbaki gaba gwanka nan fadar bege an take kalaka tai kore na zamu to kamar wani dan kore kamar an kuru mai yin kore baki na fadar fadar bege Mahamudu shakar barbaki gaba gwanka nan fadar bege ciki na dukka yayi sanyi kamar mai cikin da take laulai na zamto kamar wani dan tayi ban iya komai ni sai bege Mahamudu shakar barbaki gaba gwanka nan fadar bege Azka shi saboda mashabege kawari na sane ma ajin bege Mahamudu shakar barbaki gaba gwanka nan fadar bege Mahamudu shakar barbaki wani bako ne ke san masauki fadar begen ka ne maiki karbe shi manzo shabege Mahamudu shakar barbaki gaba gwanka nan fadar bege Mahamudu shakar barbaki duk wani bako mutumin kirki kai ne ke tanadar masauki
tuni ya adasi ya samu masauki ingantacce ai masaukin sa shine nagartacce angon Aisha kuma shabiye mahamudi shakar barbaki ga gwagwankan fadar bege dan mace na tara da abin sansa fadar ma aiki ce kada kamusa kenan ko kaga da ya isa kuma soyi na sa shabiye mahamudi shakar barbaki ga gwagwankan fadar bege ina aljeriya sai na kira lambar fada sai na saurara na isa ya dauka muka yi hira mai rukudin kamar da wari mahamudi shakar soyayya kama aikin nan abun biyayya yace muna kai rantsuwar saniya ta karan kuzari gumbiye mahamudi shakar barbaki ga gwagwankan fadar bege annabi ne fa ya karbe shi fusa alama ya fi musan shi shi ya safa ya dauke kayan shi yanzu can ma ya yi ta mai meye mahamudi shakar barbaki ga gwagwankan fadar bege Allahu ban hikamar bege na zamuto kamar fadar bege ni ne mai suba mai yin bege garin zandar sansanin bege mahamudi shakar barbaki ga gwagwankan fadar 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 bege.